kiris na gwaggo. bayan kwana uku Saura kiris na gwaggo. bayan kwana uku Saura kiris na gwaggo. ki gudu zai sa gudu bayan kwana uku Saura kwana uku. bayan kwana uku Saura kwana uku. kwana uku ya rage Insha Allah yanzu in sati ya zaka. Gwamna a Kano ta dabo abba akewa daka. Mata ga irin gidan ku bayan kwana uku. a tafa uku sau uku Bayan kwana uku. ku taka uku sau uku Saura kwana uku. sau uku Insha Allah yanzu in sati ya zaka. Gwamna a Kano ta dabo abba akewa daka. Mata ga irin gidan ku bayan kwana uku. Bayan kwana uku. uku sau uku Bayan kwana uku. Bismillah maballakin da shi ya yi mutan are. saura kiris na gwaggo Allah ga naziru zai wakar mutan arewa. saura kiris na Kai gwaggo ku ba ni kiɗa in yi waka in haɗa kan yan arewa. saura kiris na Ka gwaggo kama da isa ko a daji zaki ne kacin barewa. saura kiris na gwaggo Nan a gani nan a bar mu sai gwamnati gurrikewa. saura kiris na gwaggo Mai aniyar ka ce ka zama dukiya. Mai fitinar ka ce ka zame masu yawa. Bayan kwana uku. Saura kwana uku. sai burgu ya gudu Saura kwana uku. sai burgu ya gudu Insha Allah yanzu in sati ya zaka. Gwamna a Kano ta dabo abba akewa daka. Mata ga irin gidan ku bayan kwana uku. kaka tsara kaka kaka kara kaka saura kiris na gwaggo tun kwal farkon daka kwal kuma karshen daka saura kiris na gwaggo gegar gegar na ce ƙiƙar haka saura kiris na gwaggo kai mai neman kahon kare za ka yi fuffuka saura kiris na gwaggo kai mai neman gari ka saurara aman daka saura kiris na gwaggo komai nisan dare za a yi rana tsaka saura kiris na gwaggo kai koma gare su gummai shi daka saura kiris na gwaggo Allah lillahi wahidun sarki mai duka saura kiris na gwaggo bayan kwana uku muka rushe shirin su gwaggo Saura kwana uku. Saura kwana uku. Insha Allah yanzu in sati ya zaka. Gwamna a Kano ta dabo abba akewa daka. Mata ga irin gidan ku bayan kwana uku. Bayan kwana uku. a haye na naye matan gari a bar mu da mai girma ko sun yi ko su so a rauye na naye birni karkara a bar mu da mai girma sai abba na kwankwaso yalle yan mata shewa nike domin samun dama mu mun dau kwankwaso da zaɓi na matasa ko gagagar gasa maza mata abba ne idan Allah ya so Matan Kano mu zo abba ya zo. Idan za a yi dangwale maza 'yan Kano mu dau abban ya fi. Abba na kwankwaso. iye na naye matan Kano ku zo abban ya zo abba gida gida idan za a yi tinge matsayin Kano ku dau abban ya fi abba na kwankwaso tunani mai karfi sai na tsaya akan abban yafi sai na fito in nuna shi a fili dan ku nake dan yadda makwanci sai na tsaya in dan auna ma'auni sai mun ka gane yin abban yafi abba gida gida iye na naye matan Kano ku zo abban ya zo Abba gida gida. idan za a yi tinge matsayin Kano ku dau abban ya fi abba na kwankwaso tun da dai sa'a ta zo mata a kyala limamin kan zo kuma sai a ɗaura mai ɗaurin tozo mai sa da ni a jihunsa da ya so mun
san shiru mun sa su shiru. Abba gida gida. Ina matan Kano ku zo abban ya zo. Abba gida gida. Idan za a yi tinke mazayan Kano ku dau abban ya fi. Abba na Kwankwaso. Ku bar yin kwanto, gun kai hari ake aikata kwanto. In za a sake zaben barinto, mu za mu ce shi ba wani kwanto. Su ko su gane kora suka kwanto, zaben da sun ka sake sun rubto. Mai farin jini kanawa maka ɗauko, abba gida gida. Ina matan Kano mu zo abban ya zo. Abba gida gida. Idan za a yi tinke mazayan Kano ku dau abban ya fi. Abba na Kwankwaso. Ma'auna a ma'auni zancen dalar da shi Jafar yayi. In gwamnatin ga ya tabbata ta yi, me ake jira da zancen yayi sanyi. In ka gane hukuncin mai aka yi, mai yana a yau masa hukunci a gyara gida gida. Ina matan Kano ku zo abban ya zo. Abba gida gida. Idan za a yi tinke mazayan Kano ku dau abban ya fi. Abba na Kwankwaso. Su sun gudu mu mun tsaya, mu ne ki gudu mu muke sa gudu. Sun garuwan kuru sun firgita, suna ta tsoron dodo. Kwankwasa mai guduma dukan APC ta yi ƙasa na Abba Kabir. Ka gagara gwamnan Kano, ai kai ka gama. Mai gida gida Abba, mai gari gari Abba gida gida Abba, kai mai Abba gari gari Abba. Aha, haka a yau ka gama Abba kasa kasa Abba. Bayan kwana uku. Saura kwana uku. Bayan kwana uku. Ashe banna muna shirin cire su gidan gwamnati. Saura giris na wauta. Ashe wanda ya ja da Kwankwaso shi ya kuskure. Saura giris na wauta. Kwankwaso sarkin siyasa ka zama turmin daka. Saura giris na wauta. Mulki rigaro da kama ya sai ka cire. Saura giris na wauta. Bayan kwana ukun za ka san kai kuskure. Saura giris na wauta. Yau abba mutan Kano suke kowane bangare, mata da maza suna ta murna sai mi haka bayan kwana uku. Saura kwana uku. Saura kwana uku. Insha Allah yanzu in sati ya zaka, gwamna a Kano ta dako abba akewa daka. Mata ga irin gidanku bayan kwana uku. Bayan kwana uku. Ya ku jama'ar Kano ku taso ku ji zantuka. Saura giris na wauta. Ƙarshen daga mai butulci fa sai ya hallaka. Saura giris na wauta. Mai aljihun dala Kano ya shiga raraka. Saura giris na wauta. Ka shiga tsaka mai wuya Kano ta bauɗe maka. Saura giris na wauta. Mai daga hannu a titi kai ba a daga maka. Saura giris na wauta. Abba ake yi Kano muna daɗa shaida maka, ka koma kiwon ka ya fiye maka sauƙi na gobe bayan kwana uku. Saura kwana uku. Saura kwana uku. Insha Allah yanzu in sati ya zaka, gwamna a Kano ta dako abba akewa daka. Mata ga irin gidanku bayan kwana uku. Bayan kwana uku. Ga abba na abba ya zo ya shilanta muku. Saura giris na wauta. Ni abba na abba yau albishir ne zan muku. Saura giris na wauta. Jama'ar birnin Kano kusan Allah maliku. Saura giris na wauta. Shi ne ke ba da mamlaka ba mai ja muku. Saura giris na wauta. A wurinsa muke biɗa Allah kau da shirin gwajirgo bayan kwana uku. Saura kwana uku. Saura kwana uku. Insha Allah yanzu in sati ya zaka, gwamna a Kano
ta da ku abba akewa daga mata ga irin gidanku bayan kwana uku bayan kwana uku alkawarin Allah baya tashi mu 'yan Kano saura kiris na gwamfu domin mulkin su babu daɗi mun dandano saura kiris na gwamfu sai rainin hankali da cin zalin 'yan Kano saura kiris na gwamfu sauran kwana uku saura kiris na gwamfu Idan magana ake ta mai kishin al'umma saura kiris na gwamfu Abba ake gida-gida gatan 'yan gama saura kiris na gwamfu Maza mata na sane ɗazu da anjima saura kiris na gwamfu Saura ta roƙo bode marushe shirin su gwamfu saura kwana uku Daga gaba an gaba saura kwana uku Daga gaba an gaba insha Allah yanzu in sati ya zaka gwamna a Kano ta da ku abba akewa daga mata ga irin gidanku bayan kwana uku bayan kwana uku bayan kwana uku bayan kwana uku Allah ya ba mu sa'a amin